slap me. Why maran? Mafarki kake sa. Mafarki. Kai me yasa na kaka security? Kana bari ana mari na a mafarki. Ba wanda ya shigo. Amma kuma sai ya rinka mafarkin mari. Kai. Hey! Bossa, Papa. Wai mare ni? Na ce ma yalla bai bacci kake mafarki kake yalla. Nan ba wanda zai zo ya same ka. Ba wanda zai taba ka. Ai bakin ribakin fama. Yara daga nan da Allah. Ina jin mari kana mafarki. Nobody. Hai, ba fa. Kai. A mafarki ana iya marin mutum. Ai har noshins ana yi. Ana iya noshin mutum a mafarki. Ke? Barin ma aka ci a siya koshi. Zai ta mafarkin ana dukansa. Mamarin da zafi ne. Ai! Kai. Manta. Kowa ke duka na ne. Wallahi sai ki ci baki. Ni kina duka kina cewa mafarki ne. Mu je gadrin. Manta. Wallahi sai ki ci baki. Wallahi sai ki ci baki. Sorry sir. Kofur. Saja. All of you, all of them na station come here da Allah. Come. All of them na station come here da Allah.